To su kuma waɗannan ƙa'idoji guda 5 da ake so mutum ya kula da su wajen tsarkin fitsari, domin rashin kulawa da tsarkin fitsari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana yana janyo azabar kabari. Mafi yawa kaso 90 a kansa ake wa mutum azaba a kabari. Na farko muna kula da shi shine sitirta al'aura, kakkai fitsari a bainar jama'a, ka shiga toilet ko ka buya ko a hanya kake, ana kula da wannan. Na biyu shine ai tsarki da ruwa bayan an gama fitsarin ko da tsakuwa misali, shi ma wannan ana kula da shi, kusan kowa ya iya wannan. To wannan na ukun mafi yawa ba a kula da shi, shine kayi taka tsantsan, kakka yadda kana fitsarin yana fallatsowa yana taba jikinka, suturarka, ko iyaka tsuguna ya dawo yana taba al'aurarka, ko kuma inda kai fitsarin gune da ake tsayuwa ya dawo yana zuba yana fantsama. Wannan fitsarin da yake dawowa tufafinka ɗan kaɗan ne baka ganin sa, yana janyo azaba kabari. Yadda ake kauce masa, sanda ka tsuguna za ka yi fitsari, shi fitsari yana zuwa da ƙarfi ne kamar zuba ruwan famfo, saboda ya taru, ko mace ko namiji yana zuba sha. To sanda ka zo yin fitsarin, kakka sake shi gaba ɗaya sha yadda zai dinga fallatsa, ya dinga tafiya yadda ba zai fallatsa yana dawa ba, saboda mafi yawa muna yin fitsari a tiles ko waje mai cement. Wannan shine yadda zaka kauce wannan, kai ya dinga fallatsa. Wannan ka'ida ana sakaci da ita kuma tana janyo azaba kabari. Abu na hudu shine mutum ya istibra'i a fitsarin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fakana ahaduhuma la yastabari'u min al-bawli, baya jira fitsarin ya gama fita. Shi ka'idar fitsari baya fita lokaci ɗaya gaba ɗayansa. Yadda kaga ka ɗau bottle water ka sha ruwa ne a bottle water ko coca-cola, ko ka shanye duka, in ka ajiye robar ta yi kamar second 5-6 za ka ga wani ruwan ya ƙara taruwa ɗan kaɗan. To shi ma fitsari sanda mutum ya tsuguna ya gama zuba, to mune masa gaggawa, sai kawai mutum ya yi tsarki, sai ya tashi ya sa wandonsa, sai ya je ya yi ruku'u, sai rago fitsarin ya karyo ya zubo, sai ya ɓata masa sallah. Wannan shi yake janyo azabar kabari. Don haka malamai suka ce ko mace ko namiji ga matakan da ake bi, kuma shi rago baya zubo da kansa, sai an bi wannan matakin guda 2. Ana so a yi nishi, kai nishi mai ƙarfi a hankali so 3, ko ka yi kamar yadda za ka yi toilet. In kai wannan abin a maraka, to rago fitsarin zai tsiyayo sai ya zubo, in mace ce ko namiji. Wasu suka ce ma ana so ka miƙe tsaye a ban ɗakin sai ka ƙara tsugunawa, to shi ma yana fitar da shi ta haka. Sannan kuma in namiji ne ana son ka sa ɗan yatsanka na hagu babban nan da wannan, sai mutum ya dinga matsa gabansa a hankali kamar so 3 daga farko har ƙarshe yana matsawa, to wannan zai fita insha Allah. Wannan shine mataki na 4 da ake so mutum ya kula da shi. Mataki na 5 shine ana son mutum lokacin da yake fitsarin ya zama in ya gama yayi tsarki, ya yaryafa ruwa kaɗan a tufafinsa, a wandansa ko a tufafinki, saboda yadda in kin je ko ka je kana yin sallah, shedan zai sama wasi, ka ji kamar wannan fitsarin da bai gama fita ba ya dawo, sai ka ji danshi a wandanka, sai isa ma kokonto ya bata ma sallah. To sai ka ƙaryata shedan. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar irin su Abdullah bin Umar radiyallahu anhu yana yayyafa ruwa saboda iyaki shedan ta wannan bangaren, izama bai ba shedan kofa ba, sai izama wannan ya kare shi daga wannan. To waɗannan matakan suna da matuƙar muhimmanci mutum ya kula da su wajen yin fitsari. Zan maimaita su a gurguje. Na farko, sitirta al'aura, kakkai a bainar jama'a. Na biyu, tsarki da ruwa, duk muna yin wannan. Na uku, in kana fitsarin kai taka tsantsan kai ya dinga fallatsa. Na 4, ka jira ya gama zuba. Wannan shine na 4. Na 5, ka yayyafa ruwa. To matsalar da ake samu tafi kowace hatsari, ba ma jiran ya gama zuba din. In ya gama zuba farko tashi muke musa da mu tafi, musamman a ban daki irin na kasuwa inda wani yana jiran ka. Kai in kai jinkiri ma sai ka ji wani yana faɗa, wannan kai sai ka ce mai naƙuda, wannan sai ka ce kaza, saboda rashin ilimi. Bai san hatsarin gara ka rasa jam'in sallar da ka ƙi jira ya gama zuba ba. Wannan jinkirin ka ƙara kamar second 30 bayan ya gama zuba, mafi yawa ba a yi. Shi yasa fitsarin sai izo, sai ka je kayi ruku'u sai ya karyo ya zubo ya karya maka sallah. To amma malamai suka ce akwai wanda yake da cutar infection,
wanda koda ya bi wannan matakan gaba daya in ya je ruku'un zai wahala fitsarin ko mazi ko wadi bai zubo ba, wannan aka ce in dai cuta ce sallarsa ta yi, sai dai duk sallah zai yi alwala tunda shi ya zama cuta ne wannan. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.